Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Wannan shine irin kuɗaɗen da aka cire a wannan website ɗin. So kai ma in dai ka bi yadda na ce a yi, tabbas za ka samu insha Allah. So da farko abin da za ka yi, zan ajiye link a tare da wannan bidiyon wanda suke kan YouTube, zan ajiye link a description da kuma comment. So in ka danna zai kawo ka cikin browser. In yana baka nauyi ka danna right upper quadrant wannan folder da ke nan ɗin, sai ka hitin refresh. Nan za ka yi refreshing, za ka danna wannan shine alamar refresh, za ka yi refresh. In kai kamar sau uku, automatic zai kawo ka nan gun. To anan nan zai ce ma start earning. To anan zai baka dama kai amfani da email address ko da Google ko kuma da wallet. So specifically kai amfani da email ko kuma Google account. In ka danna email ka danna submit, za su tura ma OTP ka je ka sa. In kuma ka danna Google automatic, za ka zaɓi email address da kake so ka yi aiki da shi, zai baka dama ka yi sign up. Checking that you are human, wannan za su baka dama ne ka yi solving captcha. Sometimes ma captcha musamman wanda suka saba amfani da Chrome, automatic yake. Suna tura OTP, za ka je cikin email ka ɗauko OTP ka yi inputting nashi. So kana inputting, in case in yana baka issue, ka yi amfani da different browsers. In Chrome bata ma aiki ba, ka yi amfani da via browser. In bata yi aiki ba, ka yi amfani da Opera har ka samu browser da za ta yi maka aiki. To nan automatic zai ce ma creating your wallet all set ba. Right here zai baka dama ka zaɓi username wanda baka sai ka sa. To username ɗina wanda nake amfani da shi shine Mega Hopes, right here na sa shi. Sai ka cire space. In ka sa space sai ka sa. Wannan ne in ya riga da ya kun gani, sai ka danna next. Kana danna next shi kenan you are good to go. Zai baka yawa sai step 2 collect your road a nan balance. Yawwa kun gani invent, sai ka danna continue daga nan ne. Bari ya gama refresh. Wannan shine reward da za ka yi earning at the end of the day, sai ka danna continue. Nan offers commission duk wanda ka danna ya riga da yayi. Kawai ka danna commission wato na kasan nan shi kenan you are good to go. To wannan shine yanayin yadda cikin dashboard yake. Na farko akwai dashboard, akwai n, akwai wall, akwai alert, sannan akwai mo. To wannan mo din nan shine abin da za ka danna, shine abin da ake bukatan kai. In ka zo mo din nan a nan sa wannan ga nan inda aka sa train AI, ga nan inda ya sa join. To nan dinnan za ka danna kai joining, za ka amsa wasu questions domin su baka dama kai joining waitlist. To a nan dinnan za ka danna join waitlist, gashi a nan yadda yake saman nan. Kamar yadda ya nuna a nan gashi nan joint delete shi za ka danna. So kana hitin nasa automatic shi kenan, sai ka danna get started. Kana danna nan za ka sa date of birth naka kamar yadda suka nuna. Nan za ka sa month, nan za ka sa day, nan sai ka sa year, nan sai ka sa Nigeria country of origin, sai ka zaɓi Nigeria. Za ka danna alaman set, sai ka yi searching, sai ka hitin Nigeria, you are good to go. To a nan ne sai ka hitin next, wannan 2 out of 7 kenan. Daga nan language, sai ka zaɓi language da ka biji. A ciki za ka zaɓi English da Hausa. In ka yi fulful da nema akwai sai ka saka yawwa Hausa proficiency, sai ka sa fluent a nan you are good to go. To sai ka danna next, saboda za su yi amfani da wannan information ɗin da ka sani su baka tax naka. Sai ka hitin next. Select employment status, za ka danna save employed, shi za ka zaɓa industry, sai ka zaɓi duk abin da ka zaɓa, sai ka zaɓi media, you are good to go. Years of experience ka danna at least 3 to 5. To nan certificate alignment example wannan nan sai ka sa sunan Mega Hopes International. To wannan shine abin da nake amfani da shi. Bayan ka sa sai ka danna next, shi kenan you are good to go. Which kind of work can you do? Select all that apply. To sai ka duba me abin da za ka yi. Kun ga writing and language, za ka iya rubutu, za ka iya wannan karatu. In iya wannan ka sa shi kenan, za ka iya sa proofreading, wato inda za ka karanta ka tabbatar. Za ka iya sa translation ko wanne, za ka iya ka danna next daga nan ya gufi. Ka tabbatar cewa duk abin da ka zaɓa shine za ka iya. To which fields do you use regularly? Wani abu kake yawan amfani da shi, presentation ko photo editing? Kun ga Photoshop kowa zai iya aiki da shi. Akwai AI tools ma kowa iya aiki da shi. Do you have crypto or Web3 experience? Sai ka danna yes. A lot. Wannan sai ka danna some. Ko sai ka danna take nan, sai ka hitin next, you are good to go. Kana danna next, kun ga step 7 smartphone, za ka zaɓa kana amfani da mene Android. Wannan computer sai ka zaɓi no. Tunda camera or webcam sai kana amfani da built-in, wato da yake dauke da waya kenan. Do you have a quiet space to record audio or video? Sai ka ce sometimes or shared space ko yawa, sai ka sa nan, sai ka hitin next, you are good to go. To a nan how many hours per week za ka iya samu? To sai ka sa 10 to 20 hours. Wannan skill naka, yes, actively interested, sai ka danna agree, sai ka hitin join the list, you are good to go. So kana joining list shi kenan za su. So haka za ka yi ta hitin kai ta joining, danna join list. Yana baka wannan issue din kawai daga saba nasu ne, za ka iya bari
ko bayan wasu some minutes sai ka dawo ka sake. Sannan at the end of the day lokacin da suka yi review kun ga review zai ɗauka zuwa kwana 2 zuwa kwana 3 kafin su gama. Sannan suna review na account naka za ka samu 2 USDC wato $2 kenan. Sai kuma ya za ka yi kai inviting in kana so friends naka su ma su yi joining su samu wannan alkhairin. To in ka sake danna mu a nan ɗin nan ga nan inda aka sa referrals nan ɗin nan. Kun ga inda aka sa referrals automatic za su baka ga nan referral link naka ga referral code kawai link ɗin za ka ɗauka ka tura musu suka yi amfani da shi. For each person ya samu $1 kai ma za ka samu $1. Sannan kuma dashboard ɗinka da wannan kuma series of tasks ne ga wanda suke da student kuma suka saba yin irin wannan games gashi nan abin da ya kama $8, $7, $34 in ka gama gashi nan har zuwa mai $41 gashi nan. Tax din gasu nan kuma suna adin nasu a kai zuwa lokaci. Sannan ga wannan mission su ma wanda za su baka invent wannan coin ne wanda za a yi listin nasa a gaba shi ma. In ka sa profile picture bio kai following a Twitter kai following shi kenan you are good to go. Allah ya bamu nasara. Bayan wannan kuma sai kuma tunkurin kwas wato ya ne ake cire kuɗin da ka samu. So in ka zo nan ga inda aka sa wealth kun ga wealth nan in kuka danna. To wannan wealth nan kuka shigo a nan shine za ku balance na USD naku bayan sun yi approving na weightless naku. Yanzu za ka danna withdraw za ka sa address naka automatic shi kenan kai withdraw na shi suna amfani da blockchain ne kamar yadda za ka tura kuɗi daga Bybit zuwa Bitget. Allah ya dafa mana.